Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, yau zamu zo muku da fa'idar da tafannuwa take da shi a jikin dan Adam. Kusan duk duniya ta yi amanna da irin rawar da tafannuwa ke takawa wajen inganta lafiyar bil'adama. Ita dai tafannuwa, baya ga samar da yanayin ƙanshi, haka ma ta kunshi vitamin A, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin C, vitamin E, da kuma sinadarin phosphorus, protein, fat, glucose da sauransu. Wannan channel ta samu labari akan haka ne ake amfani da tafarnuwa wajen rigakafin cututtuka kamar haka. Ana amfani da tafarnuwa wajen rigakafin hawan jini, tare kuma da rage kitse a jiki. Yana matukar tasiri wajen maganin cutar daji, wato kansa. Yana maganin annobar gudawa, yana ƙara kaifin basira, yana maganin mura, yana maganin guba, yana maganin basir. Sannan kuma, game da yadda ake amfani da tafarnuwa, ana shan cokali guda a kowace rana na ruwan tafarnuwa, domin samun labarai masu amfani wanda za su amfani ku yau da kullum.